Ni dai juye ba man a masko na zai ba na kan buga inji na yi gaba na yarda na je shago na gaba dan yanzu aminci ya fi gaba na gaba shekara shi na gaba ayya na gaba an yarda da ingancin wannan Naziru Sarkin Waƙa shi dai shahararren mawaƙi ne a ɓangaren waƙoƙi na sarauta da dai sauransu. Ya kwashi dogon zamani yana cin karinsa ba babbaka a wannan fage. Yanzu haka wani mawaƙi ya bayyana da irin salon waƙar Naziru har ma da salon muryarsa. To ko wane ne wannan mawaƙin? Bari dai ku ji kaɗan daga irin salon waƙarsa. Ishewu kai kan yi fice dan kwallo, Ishewu kai ka yi gaba ka dallo, Ishewu ka zama dodon yan kallo, Ishewu in ka fito sai dai kallo, ka haɗa kai ka baza kai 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 nisa, ka zama banki ga fitila kai rassa, ka zama kusar kwallo kai baka da wasa, to da tafiya kai gaba dai baji mun kallo, ka so na matasa kai ke da darasi. An daɗe ana cece kuce akan wannan mawaƙi, wasu su ce ƙanin Naziru Sarkin Waƙa ne, wasu ko su ce ɗan uwansa ne. To ko ya lamarin yake? Wannan mawaƙi sunan shi Anas, wanda aka fi sani da Wazirin Waƙa. Shi ma shahararre ne a ɓangaren waƙoƙi irin na sarauta da dai sauransu. Yanzu haka har ta kai ta kawo mutane da dama ba sa iya bambance muryoyin wa'annan mawaƙa, wato Naziru Sarkin Waƙa tare da Anas Wazirin Waƙa. To ya wannan alaƙa tasu take, ko kuma ya wannan dangantaka ta muryarsu take? Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin amsar waɗannan tambayoyi daga bakinsu.